الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. باب من لم ير التشهد الأول واجبا لأن النبي صلى الله عليه وسلم قام من الركعتين ولم يرجع. wannan babi kenan da yake bayanin cewa wanda ya ga zaman tahiya na farko ba wajibi ba ne, saboda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yunkura ya miƙe daga raka'a biyu, kuma da ya miƙe ɗin su sahabbai da suka yi tasbihi subhanallahi ba a dawo an komo an zauna ba. Da zaman tahiya na farko wajibi ne, to da shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya miƙe sahabbai suka yi tasbihi suka ce subhanallahi, to da sai ya komo ya zauna. Amma saboda ba wajibi ba ne, shi yasa da aka yi masa tasbihin bai dawo ya zauna ba. Don haka shi liman idan yana limanci, saboda masu bin su sallah ba lallai ya zama duk malamai ba ne, to idan ya yi rafkanwa maimakon ya zauna zaman tahiya sai ya miƙe, to idan suka yi masa tasbihi to ba zai dawo ya zauna ba. Kuma in malamai ne ma suke bin sa sallah ɗin, to ba za su yi masa tasbihin ba, saboda ba za su faɗakar da shi ya komo zuwa abin da ke ba wajibi ba. Ya miƙe ya tafi zuwa wajibi, ita ce wajibi, to kuma ba zai dawo ya zauna wanda ike shi zaman ba wajibi ba ne, sunna ne. Amma shi ɗin ko da an masa ba zai dawo ya zauna ba. Ba a barin wajibi saboda sunna. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني عبد الرحمن بن محمد مولى بني عبد المطلب وقال مرة مولى ربيعة بن الحارث أن عبد الله بن وحنة وهو عبد شنوءة Shi ya kasance da kabilar uzun shunu'ata, وهو خليف لبني عبد مناف. shi ɗan rantsuwa ne ko kuma ɗan ƙulla ƙawance ne na taimakekiyar juna. Don yanzu a zamanance ake cewa ake an ƙulla ƙawance na taimakon juna. Wannan ƙasa da wannan ƙasa sun ƙulla ƙawancen taimakon juna, ko wannan ƙabila da wannan ƙabila sun ƙulla ƙawancen taimakon juna. To shi suka haɗa da su bani abdul manafi. وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم. Ya kasance daga cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallama. النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر. Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musulmancin sallah az-zuhur, فقام في الركعتين الأوليين لم يجلس. sai ya miƙe daga raka'a biyu bai zauna zaman tahiya ba. فقام الناس معه Sai mutane suka miƙe tare da shi حتى إذا قضى الصلاة har yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dadda sallarsa. وانتظر الناس تسليمه. Mutane masu bin sa sallah suka saurari sallamarsa, كبر وهو جالس. sai kabbara ina zaune ya yi wato sujada, ya tafi sujada. وسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. Sai sajada biyu kafin ya yi sallama, sannan kuma ya yi sallama. باب التشهد في الأولى. Wannan babi kenan da ike bayanin hukuncin zaman tahiya na farko. حدثنا قتيبة
قتيبة بن سعيد قال حدثنا بكر أنت أخر من ربيعة عن الأعرج عن عبد الله بن مالك بن بحينة قال صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana limancin sallah a zuhur وقام عليه جلوس sai ya miƙe alhali zama ne zai kama shi zai zauna ولما كان في آخر صلاته yayin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a ƙarshen sallarsa سجد سجدتين وهو جالس sai sujada biyu alhali yana zaune shine wato ɗora karayar wancan zaman ta yadda ba a yi ba باب التشهد في الآخرة babin bayanin hukuncin tahiyar ƙarshe zaman tahiya na ƙarshe da kuma yin tahiyar ta ƙarshe حدثنا أبو نعيم قال حدثنا أحمد عن شقيق بن سلمة قال عبد الله كنا إذا صلينا خلف النبي صلى الله عليه وسلم abdullahi bin mas'udin ya ce mun kasance idan muna sallah bayan annabi sallallahu alaihi wasallama قلنا السلام على جبريل وميكائيل idan muna yin tahiya sai mu ce assalamu ala jibrila wa mika'ila gaisuwa da aminci su tabbata ga mala'ika jibrilu da mala'ika mika'ilu السلام على فلان وفلان kuma aminci su tabbata ga wani da wani mala'ika wato mika'il israfil azra'ilu wato waɗannan guda biyan suna daga cikin wato hudu waɗanda suke manya-manya ne a cikin mala'iku su ne fulanin wa fulanin ɗin da mala'ika wani da mala'ika wani فالتفت إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyo zuwa gare mu فقال إن الله هو السلام yace hakika Allah shine assalamu dan haka ba za ku ce assalamu alallahi ba فإذا صلى أحدكم فليقل التحيات لله idan ɗayanku yana yin sallah zai yi tahiya to sai ya ce tsarkaka da gaishe-gaishe su tabbata ga Allah والصلوات لله wato jam'i ne na tahiyyatu gaisuwa shi kuma ubangiji sai ya zama gaishe-gaishe su tabbata a gare shi والصلوات wassalawatu da kuma sallolin duk da muke yi nasa ne muna yi don shi waɗayyibatu da kuma tsarkaka waɗanda ke sumul wanda ba ita gaisuwa ba wani aibi a tare da ita السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته idan aka gama yi wa Allah wannan kirari to nabi shine sai a ce gaisuwa da aminci su tabbata gare ka ya kai wannan annabi mai girma da rahama Allah da albarkacensa السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين wannan shi ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne ba kamar kowa ba kuma ruhin sallarka sai ka saka shi a ciki idan ka zare annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ba zai karɓi sallarka ba shi yasa a farko sai ka buɗe da shi in za ka buɗe sallah sai ka buɗe da shi in za ka idar da sallah sai ka cika da shi buɗe sallah da shi al'iƙama sai ka ce ashhadu Allah ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah sannan ka ce hayya ala salati amma in ka cire ashhadu anna muhammadar rasulullah to tun daga nan ma Allah ba zai waiwaye ma sallaka ba ko kuma a ƙarshe bayan kai wa Allah kirari kai yabo a gare shi kuma baka jinjina kai gaisuwa da annabi sallallahu alaihi wasallama ba ita ma wannan ma sallar ba za Allah ba zai karba ba assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina amincin Allah tabbata a gare mu da muke wannan masallaci muke sallah muke yin jami'i
sannan kuma ala ibadillahi salihina aminci ya tabbata ga bayan Allah managarta duk waɗanda suke inda ya bawan Allah ne margaci duk ko ina yake ko a sammai ko a ƙasai to sai wannan gaisuwa ta same shi. فإنكم إذا قلتموها أصابت كل أمر الله لسان في السماء والأرض. Hakika ko idan kuka faɗa haka to sai ta sadu da duk wani abawan Allah managarci wanda yake a sammai ne ko a ƙasai ne. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, kuma ina shaidawa hakika annabinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne, inda ka buɗe da shi sai ka cika da shi. Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin yin addu'a kafin a yi sallama a idar da sallah. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرنا عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama كان يدعو في الصلاة. ya kasance yana yin addu'a a cikin sallah. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر. Ya Ubangiji, ina neman tsari daga gare ka daga azabar kabari. وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. Ya Ubangiji, ina neman tsari daga gare ka daga fitinan nan ta dujal abin shafewa albarka. وأعوذ بك من فتنة المحيا. Ina neman tsari daga gare ka daga fitinan nan ta rayuwa. وفتنة الممات. Fitinar rayuwa to ita ce waɗannan musibu da ake fama da su na addini, su ne fitinar rayuwa, masu kira zuwa ƙofofin jahannama. Idan mutum ya amsa musu to ba inda za su kai sai wutar jahannama. Hanyoyi ne, ƙungiyoyi ne ga su nan iri-iri, kashi-kashi, suna ta bulbulo kuɗi. Idan mutum ya shiga matsala suka bulbula masa ya karɓa, to fitinar rayuwa kenan. Kuma da tsananin talauci, mutum ya buga nan ya buga can ya buga can ya rasa mafita, hatta kai ga kuma ina nema ya sa tuhuma a Allah, ina ce ko wani abin yayi wa Allah ne. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talauci ya kusan ya kasance kafirci. Daga lokacin da talauci ya kai mutum ya fara faɗan wannan magana, to fitinar rayuwa kenan. Kadal faqaru an yakuna kufran, talauci yakan kasance ya zama kaman kafirci. To shine irin wannan, Allah ya kiyashe mu. Amma idan mutum ya daure ya mai da lamari zuwa ga Allah, to shi kuma aka ce ranar tashin alkiyama idan ya fincikau ya tsere wa masu dukiya ya riga su shiga aljanna, to sai sun shekara 50,000 ba su so sun shiga aljanna ba, saboda su sun tsaya ana musu hisabi, ya aka yi kaza ya aka yi kaza. Shi ku babu wannan nan tare da shi, ina tashi ya karkaɗe likafaninsa kawai sai ya shiga ɗiban farko a tafi da shi cikin aljanna. Daɗinsa kenan. Amma mu muna roƙon Allah ya ba mu yalwa a duniya, Allah ya ba mu aljanna a lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ko kuma kana zaune haka kawai baka ciwo mutum baka sha masa ba, ya shiga cikin rayuwarka ka rasa yanda za ka yi da shi, ya zame maka alaƙaƙai a rayuwa, to fitinar rayuwa kenan. Kuma fitinar mutuwa ita kuma mutum sai ya zo mutuwa, shi kuma sannan shaidan zai zo masa ya ce shi kuma abin da ike so
sai ya ga mutum ya cika babu imani. Ai ta fama ku kuna jansa kuna laƙana masa kalmatar shahada, shi kuma ina fasgarsa, to fitunan mutuwa kenan. Kuma hawa yau an ce in ma an binne mutum a cikin kabarin to bai huta ba. An ce a nan ma sai ya zo lokacin da mala'iku biyu za su zo masa su tambaye shi, nan ma sai ya zo ya sake bayyana. To kuma gashi ta kuma ta ƙarshen zamani ita kuma da ake fama da ita, an kwantar da mutum a kabarin nasa bai tsira ya huta ba, waɗansu zo su tone shi ƙwaƙule kabarin su yanki wani sassa daga cikin jikinsa. Allah kiyashe mu. To wannan fitinan mutuwa kenan. Ya Ubangiji, ina neman tsari daga gare ka daga zunubi, abinda zai zama na saba maka. Ubangiji Allah ka kare ni, wal magarami da kuma bashi. Sai wani mai magana ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mamakin abin da ya yawaita neman tsarin ka da cin bashi, kana ta yawan addu'a Allah ya kare ka daga cin bashi. Me isa haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, hakika shi mutum idan ya ci bashi to sai ya yi ƙarya ya ce zai biya lokaci kaza, kuma sai ya yi alkawari idan lokacin ya sai ya kasa biya, don haka sai ya saba alkawari. Na ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana neman tsari daga wurin Ubangiji a cikin sallarsa daga fitinar dujal. Hakika Abubakar Siddiq Allah ya dagare shi ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanar da ni wata addu'a wacce zan dinga yin ta a cikin sallah saboda muhimmancinta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, to ka ce, ya Ubangiji, hakika ni na zalunci kaina zalunci mai yawa, kuma gashi babu mai gafarta zunubai sai kai. Ya Allah, kai man gafara daga gare ka, kai man rama, hakika kai ne mai gafarta zunubai, kai ne mai tsananin jin kai. Wannan babi kenan da ike bayanin abin da mutum zai zaɓa na addu'a a tahiyar ƙarshe, amma ba wajibi ba ne. Waɗannan an kawo wanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya. Dama malamai sun kasa abin matakin farko addu'a inda akwai a Qur'ani ita ce a ƙololuwa farko, mataki na biyun akwai a hadisi ita ce a mataki na biyu. To kuma saboda rahama Allah mai yalwaciya ce, to duk in baka samu ba kai kuma kana da wata bukata da ta dame ka a zuciyarka, to an baka dama ka yi addu'a da ita, amma kuma duk wannan ba wajibi ba ne. حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن الأعمش حدثني شقيق عن عبد الله قال كنا إذا كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في الصلاة mun kasance idan muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna yin sallah, قلنا السلام على الله من عباده
idan muna yin tahiya sai mu ce aminci ya tabbata ga Allah daga bayansa, السلام على فلان وفلان. aminci ya tabbata ga wani da wani. وقال النبي صلى الله عليه وسلم Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, لا تقولوا السلام على الله kada ku ce aminci ya tabbata ga Allah, فإن الله هو السلام shi Allah ai shi ne mai amintar da bayansa, ولكن قولوا التحيات لله sai dai ku ce gaishe-gaishe sun tabbata ga Allah, والصلوات والطيبات salloli duka da muke sun tabbata gare shi, tsarkaka daɗaɗa sun tabbata ga Allah. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Gaisuwa ta tabbata a gare ka ya kai wannan annabi mai girma da rahama Allah da albarkacensa. Kun ga saboda muhimmanci inda ka sa Allah a gabanka kake munajati da shi, to haka ma aka lazamta maka sai ka lazamta kanka cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama shine limamin naka a gabanka. Wannan limamin naka na zahiri da kake ganinsa, to akwai limamin ka kuma wanda shi ma ake so ka kawo shi, tunda an ce ayyuhan nabiyu, kamar nuna shi kai gashi a gabanka wannan annabi, kuma ga kafi assalamu alaika, assalamu alaika, kaga kana tare da shi kenan, ba ce aka assalamu alaihi ba, ballanta ma ka ce a'a ina wani guje, a'a assalamu alaika, kana tare da shi saboda shine babban limaminka, shine al-imamul a'zam, ayyuhan nabi, kuma ga ayyuha bayan alaika kuma ga ayyuha, saboda a tabbatar maka da cewa idan baka kawo shi kana tare da shi, ita ma sallar taka gawa ce. Aminci ya tabbata a gare mu, aminci ya ta Allah ya tabbata ga bayan Allah managarta. فإنكم إذا قلتم أصاب كل عبد من نصف السماء أو بين السماء والأرض. Hakika ku idan kuka faɗa ka cikin sallar taku, to za ta samu duk wani bawan Allah wanda yake a sammai da ƙasai ko kuma abin da yake tsakanin sama da ƙasa. نعم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya a sai Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa hakika annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, ma'aikin Allah ne. Wannan shine wato babban abin burgewa, shine babban abin ƙayatarwa. Duk abin da wani mai zautuwa da bigen shugaba sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a kansa, ba za ka ji ya ce ɗan Allah ba ne, ba za ka ji ya allanta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ba. A cikin al'ummarsa ba taɓa samun wannan ba, ba taɓa samun wanda ƙauna ta zirme da shi ya ce annabi Muhammadu ɗan Allah ne ba, ba taɓa samu ba. Kuma ba taɓa samun wanda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ne ba, al'ummarsa ba taɓa samun wannan ba. Wannan shi ne babban abin burgewa, shi ne babban abin cinyewa. Saboda haka duk abin da mutum zai faɗa a kan ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ya zarge ka, to zafin raɗaɗin ƙiyayya da gaba ce ta annabi sallallahu alaihi wasallama ta motsa masa, shi yasa ya ƙi daurewa, ya kasa haƙuri. Abin da za a soki mutum da shi a janibin annabi, a ce ya allanta shi ko a ce ya danganta shi da ɗan Allah, kuma ba taɓa samu ba. Na'am. Sannan mutum ya zaɓi abin da yake so na addu'a, abin da yake so a zuciyarsa. Waɗansu sa ƙaidi, muna jin su sun sa iyaka, muna jin sai nake cewa da su a zuciyata, ku kuka cuci kanku. Sun sa ƙa'ida sai da larabci
sai ta alkur'ani ko kuma addu'a al-ma'surat sai wacce aka ruwaito a hadisi. Idan ba kai wannan ba ba za a karɓa ba, sai in ce ka cuci kanka, kai ne idan kai ba za a karɓa ba. Amma gashi annabi sallallahu alaihi wasallama mu ya buɗe mana, ya nuna cewa ƙofa Allah da rahama Allah mayalwaciya ce. Suma ya takhayyaru min addu'a'i, sannan ya zaɓa, sai ka darce ka zaɓa. A ajabahu wacce ta ƙayatar da kai, sannan fa ya ka roƙi Allah da ita. Rahama Allah mayalwaciya ce. Wannan babi kenan da yake bayanin hukuncin wanda bai shafi wani abu a goshinsa ba saboda sujada da har sai ya idar da sallarsa. An fi son haka, saboda wannan abin da ka ɗauko a goshinka wani aiki yake maka a cikin zuciyarka. Ina ƙara maka hushu'i ne da huduri da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah. Zuciyarka tana cewa tana jin daɗi saboda risinawa da kai zuwa Allah, saboda sujadar da kai zuwa Allah. Har gashi wata ƙura ko wani abu ya makale maka a mafi ɗaukakar jikinka, ita ce fuska. Wannan jin daɗin to shi ke maka aiki a cikin zuciyarka. Saboda haka in ba cutarka zai yi ya zama ya zo maka cikin ida ba, to ka bar shi sai ka idar da sallah. Amma idan kana tsoron zai cutar da kai ko zai zuba maka fuska a ido, to sai ka ɗan karkaɗe gwargwadon bakin iko. حدثنا مسلم بن إبراهيم وقال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة قال سألت أبا سعيد الخدري. ناجى أبا سعيد الخدري فقال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسجد في الماء والطين. yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sajada a cikin tabo da ruwa lokacin da aka yi ruwan sama. Har sai da na ga gurbin tabo a jikin gocinsa sallallahu alaihi wasallama. Wannan babi kenan da yake bayanin wajabcin yin salama a kowane mataki idan za a idar da sallah. Wannan ina yin raddi ga mutanen da suke cewa idan mutum ya yi tahiya ya yi sallama ya sake yin sajada, ko ƙabali ko ba'adi, to idan ya yi tahiya kawai sai ya tashi ya tafi, ba sai ya ce assalamu alaikum ba. Akwai masu wannan fitinar, ko kuma tunaninsu ne ko kuma wani ilimin nasu ne ya kawo musu haka. Idan aka yi tahiya bayan an yi sujudi sahawi, to ba za su ce salamu alaikum ba. Kuma waɗansu ma sujada kawai suke, ba sa yin tahiya ɗin. In suka yi sajada kawai, to kawai shi kenan sai su tashi sai su tafi harkokinsu. Kuma wannan ya saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi isa ma yanda za ka fahimci cewa wannan tsohuwar rigima ce, shi sa Imam al-Bukhari ya mata babi musamman. Duk abin da kuke gani wato tarihi ne yake maimaita kansa, tarihi ne yake maimaita kansa. Akwai tun wancan lokacin akwai irin wannan din, to shi sa sai masa babi na musamman. Kuma sayyidina Ali, Allah ya da gare shi, ya girmama fuska tasa, yake cewa sallah abubuwa guda uku ta kunsa. Na farko tana da mabuɗi, mabuɗinta shine tsarki da alola. Kuma tana da wato alfarma, kaman wanda zai je aikin hajji ya ɗaura harami ya shiga haraminsa, to wannan alfarmar tata ita ce idan ka shiga sallah ɗin, duk wani abu, duk wani motsi in ba na sallah ba ya haramta a gare ka. Sannan kuma tana da tahalili, wanda kuma zai sa ka dawo ka halatta wa kanka abubuwan da aka hana ka yi a cikin sallah. Shine
shine sallama. Wajibi ne idan za ka fita daga sallah kai sallama. Wannan hadisi imamuna Ali Allah ya da gare shi shine ya rawaito shi. na'am حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا إبراهيم بن سعد حدثنا الزهري عن هند بنت الحارث أن أم سلمة رضي الله عنها قالت hakika na ummu salama Allah ya da gare ta ce كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سلم manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yayi sallama قام النساء shine mahallin shahidi na babu sai yayi sallama, ba ce kawai in yayi ta ya tashi yake yi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna dan lokaci kankani. قام النساء حتى يقضي تسليمه Sai mata su miƙe su tafi zuwa gidajensu lokacin da ya idar da sallamarsa. وكسر كثيرا قبل أن يقوم Sai ya zauna ɗan lokaci kankani kafin ya tashi. قال ابن شهاب Ibn Shahabin ya ce وأرى والله أعلم أن مقصده لكي ينفذ النساء Allah ne masani, amma annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin ɗan zaman nan ne dan sai ya zama ya tabbatar da cewa duk matan da suka zo sallah duk kowace ta shiga gidanta, ya zama sun tarar da su a hanya. يسلم الإمام Wannan babi kenan da yake bayanin mamu shine mai bin liman sallah zai yi sallama ne lokacin da ya ji liman ya yi sallama, sai liman ya yi sallama sannan shi kuma zai yi sallama. وكان ابن عمر رضي الله عنهما Abdullahi bin Umara Allah ya da gare shi ya kasance يستهلك إذا سلم الإمام yana so idan liman ya yi sallama أن يسلم ومن خلفه to sannan waɗanda suke bayansa suke bin sa sallah su ma su yi sallama. حدثنا حفان بن موسى قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا مأمر عن الزهري عن محمود بن ربيع عن إتبان بن مالك قال صلينا مع النبي صلى الله عليه وسلم An ruwaito daga Ibani bin Malikin Allah ya dagare shi ce mun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, سلمنا حين سلم sai muka yi sallama muka idar da sallamu lokacin da ya yi sallama ya idar da sallarsa. ومن لم يرد السلام على الإمام وقتها بتسليم الصلاة Wannan babi kenan da yake bayanin bai ga cewa wajibi ne mai bin liman sallah idan ya yi sallama sai yi wa liman sallama ba, ballantana kuma yi wa na hagun ɗinsa sallama. Ba wajibi ba ne, mustahabi ne. Idan kai sallama ita daman sallama inda ake yin ta inda kake fuskanta alƙibla ɗin nan, to a nan ake so ka fara cewa assalamu alaikum, ya zama kuma ɗin ka haɗa ta aka faɗa ka ta dama, to shi ne sallama ta fita daga sallah. So sannan kuma mai bin liman sai yawa liman sallama da yake gabarsa assalamu alaikum, sannan na hagun ɗinsa ya juya hagun ɗinsa ya ce assalamu alaikum. To da ta liman da ta ɗan uwansa da yake hagunsa wannan duk ba wajibi ba ne, amma in kai kana da lada. حدثنا عبد الله قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني محمد بن الربيع وزعم أنه أقل رسول الله صلى الله عليه وسلم Kuma daga ciki ma akwai malamai suna cewa ko da mai yin sallar shi kaɗai ne ba liman yake bi ba, to ana so ya ƙaddara cewa lokacin da ike sallar nan akwai mala'iku da suke tare da shi waɗanda suna yin sallar tare da shi. To idan haka idan ya yi sallama a damansa
to kuma ana so ya sallama a hagun ɗinsa ya ce assalamu alaikum, saboda an sa akwai raƙibu da atidu, duk in motsin da mutum suna tare da shi, to mutum ko shi kadai yake sallah to ana so yawa raƙibu da atidu sallama. Ka gani an tsare ladan kenan, ba bar shi ya tafi sasu kai ba. Shi kullum abin da ake so da mutum ta kwaɗayin abubuwan samun alheri, saboda baka san ta inda za ka dace ba. Mahmud bin Rabi'i ya ce hakika shi ya kiyayo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hankalo wata kurkura baki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kurkure bakinsa daga ruwan wani guga da aka ciro ko kuma aka zago shi, wanda ya kasance a cikin gidansu. Ya ce da ya kiyaye ya hankalto wannan ina ƙarami, amma saboda muhimmancin abin da aka zago ruwa da rijiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kurɓi ruwan daga gogon ya kurkure bakinsa. Itban bin Malikin ya ce na kasance ina yi wa mutane na limancin sallah, sai na zuwa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ma'aikin Allah ina da larurar ganinsa, baya gani sosai. Ya ce hakika kuma ambaliyar ruwa, randa da aka yi ruwa ya zama wannan wato kwarin ko kuma wannan zazan ya zama ina ambaliya, to ina shiga tsakaninsa da inda ike zuwa ya mutanen nasa limancin sallah. Ya ce ya ma'aikin Allah ina burin idan ma za a zo gidana a samu wani guri a yi min sallah, ya zama wannan gurin da ka yi min sallah ya zama na riƙe shi masallaci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zan aikata, zan zo in Allah ya yarda. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa sammako tare da sai na abokan tare da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo masa bayan hantsi ya yi, lokacin hantsi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi izinin shigowa cikin gidan, sai na yi masa izinin shigowa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zauna ba har sai da ya ce da shi ina kake so na yi maka sallar a cikin gidan naka wanda kake so ka rike shi masallaci din. Sai Itban ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gurin da yake so a yi masa sallah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, mu kuma muka yi sau a bayansa. Ya yi sallah, ya idar da sallamar, ya yi sallama, mu ma muka yi sallama. Wannan kuma kaga akwai magana ta tabariki, neman albarka, saboda ya zama wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya bude masa shi, kuma abin da yake bude din ya samu, har kirari ma ake wa gurin
shine masjidul istijaba. Masjidul istijaba a nan Madina, ina nan dab da harami. An ce hanyar zuma gurin, an ce ina nan yalwata harami da ake, an ce ba a rushe shi ba kwanaki da na tambaya. To sai dai da yake zama kullum a cikin aiki babu abin da za ka je ka roƙi Allah a gurin Allah bai amsa maka ba. Shi yasa ake masa kirari da masjidul istijaba, masallacin amsa roƙo. Duk abin da ka roƙi Allah a gurin sai Allah ya amsa maka. Allah ya kai mu, Allah ya maimaita mana wanda kuma ba su je ba. Allah ya kai mu gabaki ɗaya. Allah ya haɗa mu a gaban shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wannan babi kenan da yake bayanin sunnan yin zikiri bayan an idar da sallah. حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عمرو أن أبا سعيد مولى ابن عباس أخبره أن ابن عباس رضي الله عنهما أخبره أن رفع الصوت بالذكر. Hakika Abdullahi bin Abbasin Allah ya dagare su ya ce, hakika daga sauti da zikirin lahi lokacin da mutane suka idar da sallah daga sallar farilla ya kasance aiki ne wanda ake yin sa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi bin Abbasin ya ce da wannan zikirin layin da ake ɗaukakawa masallaci ya kauraye da zikirin lahi, ya ce lokacin da ya makara bai sami jam'i ba, to ta nan ne ike ganewa cewa an idar da sallah. Idan na ji shi, to sai ka ce su waɗancan mutane wai mai isa suke damunmu ne, suke cewa zikirin lahi da muke ba daidai ba ne, kuma gashi suna ta takama da su ne malaman hadisi. Idan suka zo wannan hadisin tsallake shi suke yi ko kuma rufe idansu suke yi. Ashe mu ragewa ma muke yi. Mu ba salawatul hams, ba asuba, az-zuhr, la'asar, magriba, isha muke ba. A'a, na san dai muna yi na bayan sallar asuba, kuma muna yi tsakanin magriba da isha. To waɗannan ragowar sallolin ma ashe mu takaitawa ma muke yi. Su a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallama duk sallar da aka idar sai an tsaya an yi zikirin lahi, an guma an yi zikiri tukunna, sannan annabi sallallahu alaihi wasallama a yi addu'a, sannan a sarraha wa kowa. Kuma gashi Abdullahi bin Abbas Allah ya da gare shi ne irwaito wannan hadisi. Saboda ka ayi abinda Maulana Amir Jeshi Allah ya da gare shi ke faɗa ne, walam na'adu shibran dariqal huda wa hamdan wa shukran li'ida'ihi. Maulana Amir Jeshi ana cewa taki ba matsallake wa hanyar shirya ba, taki babba hanyar shirya ba. Shi muna godiya ga Allah da baiwa da Allah imana. Duk abin da aka ga muna yi, duk motsin da ake yi, idan baka gane ba ka tambaya, idan ka tambaya za a baka hujja. Amma ka daina yin inkari. Abin da baka sani ba tambayi, in ka tambaya sai a baka amsa. Gashi dai wannan aikin sahabbai ne. Kuma zikiri da ake yi na bayan sallar la'asar a ranar juma'a, ai kaga wannan ma aya ce, umarni ne ma na ubangiji. Wai za qudiyatu salatu, ya aya take ne? Ai kai ne mahiru. To ai gaba yawwa, to shine ne wazkurullaha kaseeran, umarni ne na Allah. Wazkurullaha kaseeran, ka gani zikirin juma'a da ake yi umarni ne na Allah. Aya ce gaba daya Allah ya sauka da umarni a yi zikirin.
حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو قال حدثنا أخبرني أبو معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما قال na'am كنت أعرف انقضاء صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بالتكبير. na kasance ina gane idarwar sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yawan kabarbari sautin kabarbari Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar da yake daga sauti da kabarbari ta nan nake ganewa cewa an idar da sallah. حدثنا محمد بن أبي بكر قال حدثنا مؤتمر عن عبيد الله عن سمي عن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء الفقراء إلى النبي صلى الله عليه وسلم. mabukata izuwa Allah ba za ka ce talakawa ba sai dai ka ce mabukata izuwa Allah sun zo sun kawo kuka wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama don shi ne mai magani, shi ne zai maganin cutar da ta dame su. وقالوا ذهب أحد الدخول إلى الأموال. Suka ce masu dukiyoyi da yawa sun tafi da lada ko kuma ladaddaki masu yawa بالدرجات الأولى da darajoji maɗaukaka, نعيم المقيم. sannan kuma gashi suna cikin ni'ima madawwamiya, ba su rasa ci ba, ba su rasa sha ba, ga kyakkyawan gida, ga kyakkyawan abin hawa, يصلون كما نصلي suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, ويصومون كما نصوم suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi. ولهم فضل من أموالهم. Sannan kuma bayan haka suna da kingi, wato bayan bukata, bayan uwar jari, suna da kuma wata riba waɗanda suke amfani da ita, يهجون بها wacce suke zuwa aikin hajji da ita, ويعتمرون kuma suna zuwa umra, ويجاهدون kuma suna tafiya yaƙi don inganta addinin Allah, ko kuma su ɗauki nauyin su kawo dukiya maɗuɗuwa su ce gashi a saka jari ce. ويتصدقون. Sannan kuma na suna yin sadaka. قال ألا أحدثكم بأمر أخذتم به أدركتم من سبقكم. Shin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce da su, shin bana zantar da ku wani abu wanda idan kuka aikata shi za ku tarar da su ku kamo su ba a cikin ayyukan alherin da suke yi? ولم يدركم أحد بعدكم. Sannan kuma ba wanda zai iya kamo ku sai wanda ya aikata irin wannan aikin da zan gaya muku. وكنتم خير من أنتم بين ظهرانية. Sai kuma kun kasance kun fi kowa a cikin waɗanda kuke tsakanin nasu, duk sai kun fi su, إلا من عمل مثله. sai dai wanda ya aikata irin abin da na gaya muku. تسبحون. Shine ku yi tasbihi subhanallahi subhanallahi, وتحمدون ku ce alhamdulillahi alhamdulillahi, ويكبرون kuma ku dinga Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. حق كل صلاة ثلاثا وثلاثين. Bayan kowace sallah kowanne ku yi shi 33 33 33. فاختلفنا بيننا. Ina mai neman hujjan wuridin ita ɗariƙa, wa yake musun wuridin ɗariƙa? Ga wuridin ɗariƙa, annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya bada wuridin ɗariƙa, ɗariƙa muhammadiyya, ɗariƙa fadimiyya, shi ne abin da ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba su na adadi. Saboda haka duk mai takama da wani shehi, kafin kai wuridin da shehunka ya baka, to sai ka fara wannan shine tushe, shine asali. Idan ba kai ba, to na shehunka ma ba zai samu shiga ba, sai na annabi sallallahu alaihi wasallama ya bude maka kofa, sannan na shehunka zai shiga. Zaka 33 33 33.
daga nan wuridin ɗariƙa ya samu asali. فاختلفنا بيننا sai muka yi saɓani a tsakaninmu bayan mun taso daga wannan annabi sallallahu alaihi wasallama فقال بعضنا نسأل 34 maimakon 33 anan suka samu saɓanin. فرجعت إليه sai na koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na gaya masa وقال نقول سبحان الله والحمد لله والله أكبر. sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gyara ya ce to abinda za a yi don in kuna gudun saɓanin sai ku ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar da taɗi wato da adafi subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. idan kai 33 to shi ke na kowane kai 33 kenan. حتى يكون منهن كلهن 33. saboda haka kowanne zai zama 33 ɗin kenan maimakon kamanci ya subuce kai wani 34. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن أمير عن محراب كاتب المغيرة بن شعبة قال نعم أملا على المغيرة بن شعبة ya yi imla'i ga mugirat bin shubata shine shibta da Hausa, kuma yanzu in ka ce shibta sai ya zama wata labarin da ba na gaskiya ba. shi ko a Hausa aka ce shibta kana faɗa ana rubutawa. da larabci shine ake cewa da shi imla'i, da turanci ana cewa da shi dictation ko to shine imla'i, dictation da turanci, da larabci imla'i, da Hausa shifta kana faɗa ana rubutawa. في كتاب إلى معاوية ya zuwa wata takarda da zai kai wa Mu'awiyatu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin wannan addu'a yana cewa في دور كل صلاة مكتوبة bayan kowace sallah a wajabtawa لا إله إلا الله وحده لا شريك له babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. له الملك وله الحمد mulki nasa ne, godiya ta tabbata gare shi. وهو على كل شيء قدير Allah mai iko ne akan komai. اللهم لا مانع لما أعطيت Ya Allah babu mai hana duk wanda ka bashi, ba wanda ya isa ya hana. ولا معطي لما منعت Duk wanda ka hana shi to babu mai bashi. In duniya za ta taru ba za su iya baka wannan abun ba sai in Allah ya baka. ولا ينفع ذا الجد منك الجد Ƙoƙarin mai ƙoƙari ba zai amfane shi ba sai da taimakonka. وقال شعبة عن عبد الله عن عبد الملك بن أمير بهذا Na'am. نعم وعند الحكم عن القاسم بن مخيمرة عن مراد بهذا وقال الحسن الجد غنى Ma'anarsa shine ya wadata, ba wanda ya isa ya wadata wani sai Allah ka wadata shi. Alhamdulillah.